Waje? Nana. Nina nana. An kira guda biyu saura guda ɗaya. Tashin hankali kutuma durin wannan kai. Yan mata aikin ya zo ƙarshe. Na ce aikin ya zo ƙarshe. Na nune. Za a kira miki babu ne. Dan. Sarkin wuta. To aikin ya fara zuwa. Aikin ya fara zuwa. Sun zo! A gaya miki sun zo! A gaya miki sun zo! A ɗauki kalanzir! A sa kalanzir! Shi ma a zuba mai kalanzir kin ji ko? To da shi da wutan da yayin nan duk za su kone. Ata. A kunna wuta! A kunna wuta! Ƙara mai kalanzir, a ƙara mai kalanzir, a ƙara mai kalanzir, a ƙara mai kalanzir. Ya isa! A ƙara wuta kalanzir! A ƙara wuta kalanzir! Ya isa! Shi ma a ƙara mai kalanzir! Shi ma a ƙara mai kalanzir! Shi ma a ƙara mai kalanzir! Ya isa! Na neta. Ga leta. Dan na neta. Na ɗaya. A ƙara kalanzir a nan gurin, a ƙara kalanzir a nan gurin ƴan mata. Yau za ki ga komai da komai naki zai samu abin da yake so. A ƙara kalanzir. A ƙara kalanzir, a ƙara kalanzir. A hina. A ƙara kalanzir. A ƙara kalanzir. To aiko billahi lazi sai dai a ƙona ki saboda alkanin nan sun riga sun taso. Ƙananan ƴan iska shegu. Banzaye banza a banza. Ni zan cinye kuɗin. Da ba haka na mai bada wallahi ko biyar ba zan tashi da shi ba. What?